Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a shahararren wannan YouTube channel mai albarka na Hausa Freedom. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Freedom, kar ka manta ka mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu a wannan shahararren YouTube channel mai albarka. In kuma ka yi subscribing, kar ka manta ka mana like and comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sabon iskancin da mata suka fito da shi a ƙasar Hausa, wanda suka fito suna ga wata nan wanda kawa wannan hoton da kuke gani na screen bidiyon mu, wanda jarumar ta fito take yin wanka a cikin swimming pool, kuma cikin mutane, tsakiyar mutane suna ganin ta. Shahararren wani matashi shi ma kuma Bahaushe a ƙasar Hausa, wanda ya fito yana iskanci da wata jaruma wanda ba muharramarsa ba kuma ba matarsa ba. Abin da ya daɗa gaba yake yi daga shafukan TikTok da kuma shafukan social media. Mutane abin yana ba su mamaki, kuma har yanzu an rasa fitowar wani malami ko guda ɗaya a Najeriya da zai fito ya yi magana kan abin da suke. Cira ta ci cira, abin ya fi ƙarfin malamai. Kowane malami yana jin tsoron fitowa ya faɗi gaskiya akan nasu, yana tsoron zage-zagen su. Sabida kowa ya san in mutum ya fito ya ga gaskiya akan su, suna fitowa suna yin zage-zage a kansa, wato matan. A har yanzu dai wanda aka samu ya fito ya yi magana akan wannan manhaja ta TikTok. Kawai Naziru Sarkin Waƙa ne ya fito ya yi magana akan wannan manhajar, kan ganin yadda mata suke ɓatanci akan manhajar kuma da lalaci. Wanda sanadiyar hakan za a ga mata kowa ne waccan ta fito ta zagi 'yar uwarta, waccan ta fito ta zagi 'yar uwarta, suna zage-zage a manhajar ta TikTok. Manhajar dai har yanzu ci gaba take ba ci baya ba, wanda kuma mutane wasu wanda ba sa yi ma yanzu sun dawo suna yin manhajar. Manhajar nan ta TikTok kowa san dai daga ƙasar da take, kuma suna yin TikTok ɗin nan dai ba biyan sa ake ba, amma sai dai iskancin ne da suke yi matan yana so ya wuce tagwaye, yanda mutane iskancin nasu ya fara yin yawa a manhajar. Musamman matan arewa sun fi yin wannan iskancin, saboda wasu sun fitsare kafarsu daga gidan iyayensu, wanda za ka ga matan kowacce tana cikin ɗaki ita kaɗai, dole ta yi abin da ta ga dama. Ta ga ba mai taka mata burki, daga ita sai wayanta sai kuma kayan abin da take amfani da shi a cikin ɗakin. Ba wani da zai shigo ya taka mata burki akan abin da take aikatawa. Shi yasa matan suka fi yin iskanci akan wannan abubuwan nasu na social media, wanda ba iya TikTok ba yanzu, har iya Instagram sun fito da wannan yin short video ɗin, da kuma YouTube. Kowane social media yanzu da kake gani ana yin wannan short video ɗin. Shi yasa ga matan yawanci sun fitsare kafarsu akan wannan abin da suke aikatawa. Amma